Salamu alaikum. Da fara dai sunana kamar yadda ku sani ni ne dai Alifiya Fiya wanda ku sani mai corona. So da award din Sani Ahmad Dambewa best of shekarar nan da Hausa da ke na fara kauna. So wannan waka ta sa cancantar ta da fashewa da ta a duniya ya sa kamfanin mai corona film production Abuja suka bashi wannan award. So sako ya iso gashi za a bai Sani Ahmad. Na gode malam Dona Alifiya Fiya. Thank you very much. Na gode na kiya ma yau juma'a akwai fitina da mi Allah ya rage shi da wannan tambaya ce ka zo ka maciyaci ba ka ce sai dai ka dauka dai ka je ka ba ka kai mata ka ba su abu je su wannan ke dauka imana Allah shi na wake mun ka ci uwar shi dan ba sai dai mana buki da kan banza maciyaci a gidan madara